Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo na yadda za ku mai da bidiyo audio. So kafin mu fara, ga waɗanda ba su mana subscribe ba, taimaka su danna mana alamar nan ta subscribe, sa'annan su danna ƙararrawar sanarwa yadda da mun ɗora sabon bidiyo za su gani. Idan mutum yana so ya mai da bidiyo audio ya mai da bidiyo waka, zai zo ya shiga xender ne. Mu shiga xender ga xender mu nan. Bayan kun shiga xender, mai ta shiga. Yau bayan xender ku ta shiga kamar haka, za ku zo can ƙasa ne inda za ku ga an sa wajen turewa nan, ire-iren nan wajen ƙasan nan ga can gefe za ku ga an rubuta bidiyo, kusa da shi ga wani waje an sa jam. To sai ku danna bidiyon. Bayan kun danna bidiyo zai kawo ku nan fuskar wajen kamar haka. Bayan kun danna kun shigo ga wani waje nan, za ku ga an sa select video, sai ku taɓa shi kamar haka. Bayan kun taɓa zai kawo ku inda za ku zaɓi bidiyon da za ku sake, za ku mai da ita haka, sai ku zo ku nemo inda bidiyo kuke so ku sanda. Bari mu gani, bari mu sa wannan. Muna so mu mai da shi, kun ga kai tsaye yana kana danna zai na haka ku ce ai ku duba daidai sannan ku duba sannan ku taɓa, idan ba haka ba amma ba ku sa daidai ba kuna taɓa yana zuwa zai fara mai da shi. Kun gani yanzu ya koma waƙa, barkwanin nan kun ji? Yanzu ya koma waƙa, don haka aka yi kowane irin bidiyo na aka iya mai da shi audio ta cikin xender kamar haka. Mun gode da kallon wannan bidiyo da kuka yi. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo.